ka dan Allah muna so ka zauna kai mana wannan aikin ka goda musu a cikin wannan constitution ba hanyar da zan iya yin wannan abu amma an matsa maka kuma a cikin constitution an ce kukan su ka shafe su hawaye an baka yi shi ba akan lafi musulmi kake musulmi nake to yaya zan yi nake abin da ya saura yanzu sai mu yi sabon constitution kafin wannan ba ta tabuwa mu je da sabuwa kuma na biyu inda yake da daɗi ku kun ce haka waɗancan ban san ba abin da za su ce su ba sa so ba su yarda ba to ina maganin raba gardaman in ba a je referendum ba a ƙasashen turai ana yin sa kullum kullum suna yi yau ma an ka biya wani ƙasa ana nan ana yin sa mu don wato ana miƙa mana ana ba mu abinci don wannan ne za a ce mana referendum don mu da hanyar yin sa in demokrasiya gaskiya ce in demokrasiya gaskiya ce a Afirka duk abin da ya magana wanda zai kawo irin abu na tada hankali a cikin ƙasa ya zo to za a koma wajen al'umma ta je zaɓe na raba gardama kai president ka sa manda ɗinka in Allah ya sa no ta samu kai za ka naɗe kayanka kai tafiyarka in wuce ta samu ka zauna kai aiki president abokin hamayyarka ta siyasa Muhammadu Isu a shekarun jiya ya ambato maganar nan ta kasancewar shekarun nan uku da kake so a ƙara akan wannan wa'adi ba ni nake so in ƙara ba jama'a ai kana ji ka san kai ka ji da kyau kai dan jarida ne ko ba haka ba ne kada ka yi wasa da sana'an da aikinka sai a san ka da zancen gaskiya ba da zancen wasa haka ba ni din nan da kake magana da ni rantsuwan Allah da akan Qur'ani ne kada kai min irin waɗannan maganganu sai ban na iya duk abin da zaka gaya min a yi min maganan gaskiya fi sabilillahi ni siyasan baki na cacan baki ban san shi ba kuma ban na iya in yi shi ka ajiye ka tambayo min tambayoyi masu kyau waɗanda suke matsayi na to tambaya ce game da tattalin arziki abin da ya samu ka kawo wannan maganar shekaru uku suna cewa dalilai su ne akwai arziki da ke bullowa a ƙasa wanda shi ne akwai wani kamfani da ake cewa da shi Trendfield wanda masu iko bai gai suna ba amma ya ce mu je mu bincika shugabannin Niger ke da hannu a cikin wannan kamfani na haɗin gwiwa tsakanin wasu 'yan Niger ɗin da ƙasar Korea ta Kudu shi ne muka so mu je Korea ta Kudu abun bi Muhammadu Tanja ya sani a gari da wannan magana ta uranium ko man fetur da za a turuwa a Niger a game da Trendfield ka sani nawa kuɗi na ba na bai masu resort da nufi ko ba haka ne nawa kuɗi janvier masu waɗannan da ake biya kuɗin su na wata a cikin kuɗi na an kariya su wai nawa ne fi sabilillahi na bai masu resort ko ba haka mun kai ba da na soma aiki a nan garin a nan ƙasan ka gani da wani ɗan kasuwa zaune haka a tun da na zo ko ka ji a ƙofa na ɗan kasuwa iya buga tun da kake ka ji wannan ko ka gani wannan me ne wannan maganan da kake cewa wani Koreya ta menene kaga ban san ta ba ban san maganan ba san na ji labarin haka ana faɗi amma su tabbata ni din ni ina da potato wani abu a hannu wanda su musu ne wannan ba magana na bane kuma sai a je a bincika a gani a ɗauka ne da kanta inda muke can Faransa ko ina a bi ƙasa Muhammadu in ya ɗauka wani taro a ciki a kan sunan shi ne shugaban Niger a bashi ya fito ya gaya mu a kan laya nake aiki ban na wasa nace maka maganin cacal baki mai so ya yi amma ni kada raɗe ni da wannan abin da yake gabana ba ka ji girmansa ne bai ya bari na in yi irin wannan wasan ban san shi ba tun da nake maka gobe nake tsoro ba yau ba
shugaban jamhuriya a kudubar da kuka yi a ranar shiya tare da yan jarida na kasashen na kasar zaɓen da suka fito kun ga cewa daga cikin kasashe 53 na tsirar afirka da shi kaɗaici ta rubuni sa'ar mulki ta mulki mai ruwa biyu ko ba kawai sun yi presidential galibin duk kasashen na tsirar afirka kamar mulki ne ya shugaban kasa mai cikakken iko da dama daga cikin masu kallon da sauraron mu abin ya ba su mamaki kuma ɗaya daga cikin mai mandan da suka sa fage na zuwa ga wannan kafin na bakarama wai a shashi birnin kada kuri a da wuri da nan kana da fahimtar tanjiya wanda kada da yadda ku mai tanjiya a kan ka to wannan fakat ne abin da kace kasashen Afirka duka regime presidential kuma ka sani Afirka nutsin nan baka raba mulki da wani mulkin nan ban mayar da Afirka bai yaya kaga wani sarki ya raba mulkinsa da wani ba kishin wannan na Afirka akwai shi amma abinda na iske da shi nake aiki da na zo na iske kaga ban ni da cikakken mulki a hannu garabi a primatif, garabi a assemblée, garabi a wani guri kuma ni Allah ya sa da program ina na zo da program ina na zo ita ta kawo ni siyasa kana jin development a labas ko wai tattalin arziki daga ƙasa za ta hau a hankali za ta yi wato arzikin ƙasa gaba ɗaya taimaka ma talakawa a yi musu yadda za su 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 fito a cikin wannan wahalolin da suke ciki shi ya kawo ni ba zo siyasa ba don wani abu a yi ba zo siyasa don wannan na zo ka gani a raba wannan a ɗauka kudin nan a yi kaza kaza a yi kaza kaza wane ma magana tunda yake bai shafe ni ba amma na san komin daɗewa abun zai faci yanzu waɗannan duk da sun ka ɗauki ɗan mulki kaɗan kaɗan a cikin sarautan president yaya suke yi fa su cikin matsala dai suna cikin magana iman abu in ba naka bane ka ɗauke shi ka tabbata za ka yi kuka gobe ka bar ma abu mutum da abinsa kun fi cikin wannan tamu ita ce an kai ta gere-gere a ciki an ka maida ta semi-presidential kana ji semi-presidential president baya da cikakken mulki premier minister iya da assembly tana da wane ne duk aikin da kake sai hannunsu sai hannunsu sai wannan abu shekara tara da rabi ina biye da shi ko ba haka ba ka gaida ni ka ce min sarkin hakuri an ba hakuri ba malam a wata uku za mu tsabe duk gaba ɗaya amma da program ina na zo ko kuwa da talauci ƙasa talakawa don na zauna da su don na san wahalansu na san su na sani in ban yi wannan ɗin ba na cuci kaina wajen Allah shi ya kawo ni siyasa kuma na biyu an ce ƙasarmu ban mu da arziki ni na san muna da arziki amma a ba da lokaci kaɗan mu kula da waɗannan da ba su da burgoma guda zai yi shekara biyu uku da kyat ake samun burgo guda zane biyu maximum gare su ka duba ka tuna in kana tafiya daji don Allah matan ƙauye tun da safe kukan zakara fari ta tashi ruwa a kawo a bada wani abu a ci na safe an tafi daji neman ice ko ba haka ba ne a komo wajen karfe 5-6 marice ba ice ba don babu ice ɗan abun da an ka samu
an ka daure an ka kora kai ana zuwa ka duba wata rana a hankali takalmin yoban nan ya cire ana rike da shi a hannu babu takalmi ake tafi ko ba haka bane su sun ka kawo ni siyasa ana tashi tashi kana tarata yan magagaru shugaban kasa bai ka shi maroko da kafin da ka na kai maroko yo ayyun duk kai ba shaidu ai sai ka shi ka ga abin su ina maroko amma dai yau dai safiya yau kuma ni ma nayi adawa ai na dade a cikin shekara 10 nayi ina karatun adawa ko ba haka ba ina karatun siyasa baka gani banna fushi ne kai ko baka gane banna fushi don ni ma na biya ta nan na san abu president muna son mu kare shi daga bakin ku ina magana referendum a ranar 4 ga watan Agusta ta kwana ko kuwa shugaba ya shi kukan wasu ƴan ƙasa musamman bangaren adawa da ƙasashen duniya da ke cewa a dakata wannan magana a shayita na gode maka inda wannan ne don hankalin kwaye kunta na ce maka fudu ga wata na ut an rai da lafiya za mu je zafi na a gaya ma al'umman Niger kowa ya fito harannin din mu je zafi Allah ya kai mu ba mu lafiya mu je ba mu je Maroc ba muna nan amma daga baya sai a ce mun kana iya gaje Maroc sai in ji yanzu din banna zuwa ko ina nan tare da ni kuna so da safi da marece da dare kwa gani ina nan lafiya da dau nan kowa ni ke baka shi mun da na je Maroc din wani lokaci an ka ce wai Maroc ma yayi ka dan dauke ni a Jirgin tafi da ni America ka siyasa in baka iya ta ba tun baka san ta kudin ta hadu da wawa da bakunta wahala ta zo babu komai lafiya don mu da mu